farko sunana Alhaji Sa'idu Shu'aibu Baru amma mafi yawan mutane sun fi sani na da Alhaji Baru. Kuma wannan ita ce harkata, sai da mai da tularika da kayan kwalliya da sabulu na wanka daidai da wannan zamani da makamantar irin wannan duka. Kuma mun daɗe a wannan harka tun lokacin Abacha ta mun ɗan yi zirga-zirga har zuwa yanzu, kuma ana gwagwarbiya da bude da gurgudu. Babban buri na gaba ɗaya rayuwata shine zaman lafiya. Babban burinmu shine zaman lafiya. Idan babu zaman lafiya babu wani abu da zai samu a ƙasa. Arziki ba zai samu ba, addini ba zai yi ba, walwala ba, ilimi ba zai samu ba. Ko da kuke da babu abin da zai samu, to sai da zaman lafiya. Kuma zan ƙara kiran shauran matasa su samu su dogara da kansu. Ni na yi ƙaramar kasuwa, in na faɗa mutum wani ma sai ya ce ba haka ba ne. To kasuwanci zaka kama shi kaɗan ko wannan ka ɗauka kana zaga zaka samu mai sai. Kowa ya ga sana'arka, in ka sai ka je ka siya ka dawo, haka kaya yake in kira yake karuwa. To ban buri na shine daga jama'a matasa kowa ya dogara da kansa. In kana harkar kasuwanci koya take Allah ya sa mata albarka. Sai ka je ka taka matsayin da baka taka ba. Ni na fara kasuwanci da kaɗan, na yawata amma ya kai ne yanzu ina zirga-zirga a duniya. Albarka a hannun Allah take, shi yakan sa ta. Kuma abin da ake bukata mutane su tsaya akan gaskiya. In an ce wannan abun mai kyau ne ka ce wannan mai kyau ne, a kuma tabbatar mai kyau din ne. In ka daga wannan an tabbatar mai kyau ne, to a tabbatar mai kyau ne. Yawwa in ba mai kyau bane mu ce a shi ma yana da kyau amma bai kai kaza ba. Najeriya Allah ya kara hada kawukanta dan a dauke ta daidai, a tafi daidai. A kasance tsintsiya madauki daya amma ba na baki ba, na zahiri shine gaskiya.